Mota da Alhasan da Yahayan Tarasa jamawa sun sami miliyan biyu kuma gurma daga mota to ina da Alhasan ne san ba ya tahowa da Tsakanin shagon zai kawo mota a yi damben mota ga mota nan ya kawo sannan bai ce ya aza mota ce ba cewa yayi ya sai mota zai kawo a yi damben mota ko su ba da miliyan 2 ko kas su ba da miliyan 2 mu dai ga mota nan mun kawo ko da nasu ko ba da nasu ba za mu yi damben mota kuma ga mota nan mun kawo magana ta zai a gaisa ga ɗan sarki idan dena ɗan uban dena ta kamar magana da ciya mana gurmata ya faɗa yake zai kawo motar su to alƙawari ya cika kuma sai bayani sun ce ko da ciya mana jamus bai kawo alƙawari ne ba sun dai sun kawo mota sun ba su wani sa a yi dambe mu ƙara neman 'yan dambe don ci gaban wurin don haka ubangijin Allah ya tanya riƙo goyon ba na ba mu kuma Allah ya tanya su don haka 'yan dambe da muka tara su don Allah a kishe sana'a a gyara sana'a a ce ana wasa kayan Allah kawo baki mun kira baki kayan su shigo don haka shi an magana don Allah a bar shi ba gidan nan muna ƙara jaddada goyon bayanmu da godiya da ƙungiyar gurmaɗa da kuma ƙungiyar jamus kuma muna kira gare su yanzu mun karan kanmu mun shirya duk ɗan dandan da gurmaɗa ka iya kawowa ko jamus muna roƙon su yi magana da su in ana da buƙatar kuɗi in yanzu aka buƙata da su a zo yanzu in ba su wada sai an jima ba don haka muna godiya ƙwarai da irin goyon bayan da ake bamu ga wannan gida ku ko 'yan dambe ku ba mara ɗakunya yadda an ka ɗauko tatta gidan ga in za ku tsayawa ku dambe to ku sani babu
yadda za a yi gidan zai tashi ko mu kai gaba ko wahala gidan ga na wahala tare da ku lokaci ya yi da ya kamata a ci amfanin abin don haka ku tsaya ku yi dambe ku biya 'yan kallo ku nemi abinci domin ci gaban ku da namu da na supporters don haka muna ƙara jaddada godiyarmu da irin goyon baya da nasarori da muka gani sun fara shigowa cikin gidan ga ubangiji Allah ya ba mu iko rike amana Allah ya ba mu ikon ci gaba muna kira gare ku duk gonan da aka gare ku don Allah ku yi magana da shi in ya ce a bashi kuɗi muna ba ku kuɗi a bashi ya zo gurma da don Allah ku yi magana da ganayenku in suna da buƙatar kuɗi in sha Allah za mu ba da kuɗi su tuwo domin ƙara farfaɗowa da wasan gargajiya a jihar Kebbi. Sarki mawaƙan duk